Idan ka shirya tsaf domin ƙirƙirar YouTube channel naka na kanka domin ka fara samun kuɗi da shi ga matakin da za ka bi. Mataki na farko da za ka bi za ka je ka shiga Gmail application ɗinka kamar haka. Daga nan zai kawo ka nan inda jerin Gmail account ɗinka suke, sai ka je ka shiga nan inda aka rubuta add another account. Zai kawo ka nan sai ka zaɓi inda aka rubuta wannan Google ɗin. Bayan ka shiga inda aka rubuta Google, daga nan zai kawo ka nan inda za ka ƙirƙira sabon Gmail account. Daga nan sai ka yi ƙasa nan inda aka rubuta create account sai ka shiga. Zai kawo maka waɗannan zaɓukan guda biyu sai ka shiga inda aka rubuta personal account. Zai kawo ka nan inda za ka sa sunanka, sai ka shiga nan inda aka rubuta first name sai ka shiga ka rubuta sunanka, nan ƙasa inda aka rubuta last name sai ka shiga ka rubuta sunan babanka. Zai kawo ka nan inda za ka saka date of birth ɗinka sai ka saka kamar haka. Bayan ka saka sai ka shiga nan inda aka rubuta gender sai ka shiga idan kai namiji ne sai ka zaɓi wannan male, idan kai mace ne sai ka zaɓi female. Daga nan zai kawo ka nan inda za ka saka username ɗin Gmail ɗinka sai ka saka. Ni dai kun ga yadda zan saka nawa. Sannan ana buƙatar idan za ka saka wasu lambobi a gaba. Kaga na sa sunan mahaifina, na sa sunana, na sa sunan mahaifina, sannan na zo na saka wasu lambobi a gaba. Daga nan sai ka danna next sai ka shiga. Daga nan zai kawo ka nan inda za ka saka password ɗinka. To ana buƙatar ka saka password mai ƙarfi. A farkon password ɗin ana buƙatar ka saka kalmomi kamar irin ABCD haka. Ana so ka saka wasu kalmomi a farkon password ɗin. A gaba sai ka saka sunan, sai ka saka lambobin da za ka saka na password ɗin. Saboda ana buƙatar ka sa password mai ƙarfi, idan ba haka nan ba kuma kaga wani zai iya saurin sanin password ɗinka, shiga channel ɗinka ya ma abin da bai dace ba. Daga nan zai kawo ka nan sai ka zaɓi, sai ka zo ka shiga nan inda aka rubuta yes I am in ɗin. In ka shiga, daga nan zai kawo ka nan ka gama buɗe Gmail account ɗinka sai ka danna next. Shikenan ka gama buɗe Gmail account. A bidiyo na gaba za mu yi bayanin yadda za ka ƙirƙiri YouTube channel ɗinka dalla-dalla ba tare da wata matsala ba. Sunana Mus'ab G. Idan yau ne farkon zuwanka a wannan YouTube channel tawa, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Mun gode.